Wannan issue fa na Arewa abin ya kai matuƙa wanda dole bai kamata a ce mun yi shiru ba. Ya kamata a ce muna yin magana, ya kamata a ce muna faɗakarwa. Al'amarin Arewa abin fa ya ta'azzara, abin ya kai matuƙar lalacewan da mutum bai taɓa tunani ba. Abin ya wuce tunanin duk yadda mutum yake tunani. Kidnapping a Arewa ne, bandit a Arewa ne, Boko Haram a Arewa ne, kisan addini, kashe-kashe akan addini a Arewa ne, kashe-kashe akan ƙabilanci a Arewa ne, sojojin Amurka a Arewa ne. Shin 'yan Arewa ba za mu tausaya ma kanmu ba? A haka muke so mu yi ta faman zama? Baya ga kisan bandit da Boko Haram da sauransu, sannan kuma mu zo addini ma ba za mu fahimce shi a yadda za mu yi shi daidai ba? Addinin da za mu yi wanda duk in mun mutu shi ne muke sa rai za mu tsira da wani abu wanda za mu iya jin daɗi a lahira, shi ma ba za mu tsaya mu yi shi daidai ba. Musulmi ya kashe Kirista, Kirista ya kashe Musulmi, Kirista ya kashe Musulmi, Musulmi ya kashe Kirista. Shin muna tunanin shi kenan in ka kashe Musulmi kana Kirista shi kenan an daina musulunci a duniya? Ko an daina musulunci a state ɗinka? Shin in kana Musulmi ka kashe Kirista shi kenan an daina Kiristanci a state ɗinka? Shi kenan an daina Kiristanci a ƙasanka? Wane irin tunani ne wannan? Turawan da suka kawo Kiristanci a ƙasansu ba sa kashe Musulmai. Musulman da suka kawo Musulunci a ƙasansu ba sa kashe Kirista. To me yasa sai mu da aka kawo mu addinin za mu riƙe shi da wani irin fahimta wanda za mu dinga kashe junanmu ko muna ɗauka hakan cewa wani ɓangare ne na addini? Wane irin dalili ne wannan? Babu dalili. Saboda haka Arewa ya kamata a ce mun tsaya akan matsalolin da suke damun mu na rashin tsaro da halin jagoranci na mulki da ake mana. Kada kuma mu zo mu yi ta faman ana ƙullewa kuma ana warwarewa, ana ƙullewa ana warwarewa. Menene ana ƙullewa ana warwarewa? Shi ne yayin da muke faɗakarwa akan cewa a tsaya a gyara tsarin jagoranci da mulkin ƙasar nan, ga kuma wasu can ana faɗa akan ƙungiyanci na addini, shin da wanne za mu ja a Arewa? A tsaya a kori wannan ta'addanci ne ko kuwa a tsaya a ji da rigimar cikin gida na kuma ƙabilanci da addini? Don Allah Arewa mu gyara, mu zama mutane. Idan fa wannan harin da ake cewa na Amerika za su kawo arewacin Najeriya saboda 'yan ta'adda, ba ruwansu da kai Musulmi ne kai Kirista ne, wannan ba shi bane target ɗin. Sam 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 sam. A kashe ku, a ɗiba ma'adananku, a haɗa ku rikici tsakaninku. Idan ba mu yi hankali ba halin da za mu tsinci kanmu kenan, wanda kuma ba ma fata. Kuma ba na tunanin akwai wani ɗan ƙasa na gari da zai yi fatan a kashe shi, a kashe iyalan shi, a ɗiba arzikin shi, a tafi da shi wata ƙasa. Idan mun tsaya mun gyara ƙasanmu ne kaɗai za mu iya jin daɗi mu mori zaman da muke yi. Amma idan ba mu tsaya ba muka tsaya wannan rigiman da shashanci da zubar da jinanenmu, to ai ƙasan wajen da muke kuka da su sun samu daman da za su zo su taya mu. Gaba ɗaya ƙasan ta bi ta lalace ba tare da wani dalili ba mai ƙwari. Babu dalili, duk wannan kashe-kashen babu dalili, babu. Da fatan Allah ya sa mu gyara.